Arewa Top Hausa News. Barkanmu da sake kasancewa a wannan bidiyo namu masu saurare. Kamar kullum yadda muka saba kasancewa tare da ku don kawo muku labarai da dumi-duminsu a cikin wannan ƙasa tamu ko kuma na ce yanki namu na Arewa. Duba da yadda taɓargaza iri-iri take afkuwa kuma ake ta ɓarin wuta tsakanin sojoji da 'yan bindiga. Hakan ya fusata shugaban 'yan bindiga wanda kuka fi sani da Bello Turji, inda ya fito ya yi magana akan yadda sojoji suke ƙara masa da mutanensa da 'yan uwansa. Hakan ne sa wannan shugaban 'yan bindiga ya fito ya tona asirin wasu manya-manya a ƙasar nan don ganin cewa suna masa zagon ƙasa, inda suke zama tare da shi don shirya abubuwa daga baya kuma su zo su biyo mai ta bayan ƙasa. Wannan shugaban 'yan bindiga ya fito ya lissafa waɗannan wanda yake aiki da su manya-manya a ƙasar nan, kamar wanda dai za mu kawo muku su a wani bidiyon namu na gaba. Ka danna mana subscribe don samun wannan bidiyo da za mu kawo maka a nan gaba ba da daɗewa ba. Mun gode da yadda kuke ƙoƙarin kasancewa da mu a wannan channel ta Arewa Top Hausa News.